wakan Sadiya ko wane mawakin tukunna ban san wanda ya kan bani kun kira ne doka muku bidiyo kuma kaga ban san wakan ban san waye mawakin ba ma Sama'ila MG waye ne Sama'ila MG tukunna Sama'ila MG Ismail MG ko Sama'ila MG Ismaila MG amma an fi sanin shi da promise amma an fi sanin shi da waye kenan promise to kai kuma kai ne waye kenan yaya waye FKD kai dan gidan Alilu ne kenan kake nufi ko kuma ni yaron gidansa dan gidansa kenan ai dan gidansa ga ai kaman ganin wanda ya haife shi ba mahaifinka nake nufi ba babban buri na a wannan waka to me babban burin ka Allah din ya ma sai kai mu kiran rogon shi da 20 ina kiran shi da dadi to shikenan me babban burin ka a wannan babban buri na a wannan wakan shine in ga mun ci nasara wani irin nasara kake bukata nasara mun ga mun yi gaba in ga mun fi haka amma za ka iya jure ƙwararriyar wahalar da kake sha dan na ga yanzu ma kana kuka kana sha gaban kana zafi waye da dai sauransu gaskiya takalmin kuma kai jarumi ne ya kamata in duk mutumin da aka ambace shi da jarumi ana da buƙatar me takalmin nan dan gajere ne bai da kafa sosai shi yasa ka san mene wannan abokin jarumi ne amma akwai wani shiga da inda ka salli aliya tashi mu gani tashi mu ga kafanka mene a gaban cizo kenan tingana kenan babban buri na sai amma kuma takalman shi yayi kalan na cameraman fa ke ku ringa san irwan takalman that is democracy gaskiya